Bismillahirrahmanirrahim. Da gudun bala'i ta kwasa ta yi samanta, ta buɗe tsakanin bedside ɗinta inda take ɓoye tablet ɗin, ta ga wayan sama ko ƙasa bata gani ba, hankalinta ya mugun tashi. Ta sauko da bedside ɗin gaba ɗaya ta ajiye a gefe, amma kwata-kwata bata ga alamun kwalin maganin ba, ballantana tablet ɗin. Ta ce wayyo Allah na shiga uku. Ni Zinat ina na ajiye wannan maganin kuma yanzu? A hankali ta soma yamutsa ɗakin tana duba ko ina har da inda bata yi tunanin ta ajiye maganin ba a gurin. Sai da ta duba. Cikin haka, Ogadini ya shigo ɗakin ya tsaya yana kallonta, yadda ya ga duk ta birkita ɗakin. Shi ne ya ba shi mamaki, ya daɗe tsaye yana dubanta ba tare da ta sani ba, sannan ya yi gyaran murya a firgice ta juyo tana kallon bakin ƙofar. Tana ganin shi, ta ji gabanta ya faɗi ras. Take ta sha jinin jikinta don ganin yadda yake kallonta. A hankali ta miƙe jikinta duk a sanyaye, ta yi masa sannu da zuwa ba tare da ta yi yunƙurin miƙewa daga inda take ba. Da kai shi ma ya amsa mata. Ya naga dukkin ya matsa ɗakin haka, ta yi murmushin ƙarfin hali tukun ta ce wallahi abuna nake nema. Me kenan? Ya sake jeho mata tambayar. Cikin ina ta ce abun sarƙata nake nema tun ɗazu. Ya girgiza kai, kawai ya juya ya nufi ɗakinsa. Wanka ya yi, ya dawo falo ya zauna sanye da jallabiya ruwan kofi tare da ɗaukar remote ya canza channel zuwa Saudi. A hankali ya ɗauki wayar sai kira umminsa, bayan ta ɗauka suka gaisa ta tambayi Zinat ya ce lafiyanta ƙalau. Sannan suka sha hirarsu. Bayan ya ajiye wayar ya ci gaba da kallonsa har sai da ya ji an fara kiran sallah a masallacin da ke cikin gidan, sannan ya miƙe ya yi alwala. Da zai fita masallaci ma sai da ya sake komawa ɗakin Zinat ɗin ya iske ta kamar yadda ya bar ta a hargitse. Ya taɓa baki ya ce shi ya wuce masallaci. Yana fita ko minti 5 bai yi ba, ta sauko falon ƙasa da sauri a firgice ta soma kiran sunan Morris. Ta ce maza ga kuɗi ki je ki siyo min magani. Wanda zuwa yanzu Morris ta ƙware wajen haddace sunan maganin da madan ɗin nata take aikanta. Har Morris ta buɗe ƙofar fita, Zinat ta kira ta. Ta tsaya tare da juyowa, kar ki kuskura ki sakaci da maganin nan. Keep it very well. To, ko da Zinat ɗin bata faɗa mata ba, ta san maganin da take siyowa mata ba na alkhairi bane. Consider da ta yi idan ta je wajen siyan maganin a ɓoye ake siyar mata. Zinat na gama ba wa Morris saƙon, ta koma samanta tana tunanin inda tablet ɗinta ya yi. Bayan kamar minti 15 da fitan Morris, sai ga ta dawo sakamakon securities da suka hana ta fita. Tana dawowa da sauri Dini ya tsaida ta, daman kuma ya ga fitarta, shi yasa ya kira numbers ɗin securities kar su bata ta fita. Yana tambayar ta ya ga ta soma masa kame-kame, ya share ta ya wuce. Tana dawowa ta rasa yadda za ta sanarwa madam ɗin tata, gashi kuma Zinat san bata yarda Morris tana hawa samanta ba. Sai Rahama da ita ma aikinta kaɗai ke kaita, kuma da zarar ta gama take saukowa. Morris ta daɗe da dawowa ba tare da sanin Zinat ɗin ba. Can Zinat ta duba agogon wayarta, ta ga har an idar da sallar mangariba ana kiran isha'i. Ta miƙe da hanzari ta shiga bathroom don wani irin fitsari da ya kwanta mata a mara. Tana fitowa ta zari hijab tana ƙoƙarin sawa, ta ji an buɗe ƙofa, ta yi sauri ta zura hijab ɗin a tsorace. Suka yi ido huɗu da Dini da ke tsaye a gabanta. Ƙirjinta ta ji ya yi mata wani irin mugun bugawa. Ta ɗauke idanunta a kansa, ta soma ƙoƙarin dawo da nutsuwarta, amma gaba ɗaya ta kasa. Yunƙurin fita take kamar yadda ta so. A hankali ya rungume hannayen shi duka saman ƙirjinsa tare da zuba mata rikitattun idanun shi. Ya jingina da jikin ƙofar tare da harda kafafunsa, yana mata wani irin kallo yana murmushi, wanda ya sa zuciyar Zinat ke gab da tsayawa tsabar ruɗanin da take ciki. Da ƙyar ta samu ta gyara tsayuwarta don gaba ɗaya kafafunta tsuma suke yi sun mata nauyi. Ƙoƙarin zagaye shi take ta fita, tana isa bakin ƙofa ya sauke kafafunsa ya gyara tsayuwarsa sosai a bakin ƙofar. A wayance ta ce my heart, zan wuce zan je na haɗo maka kofi. Har ta sa kai za ta fita, ya dawo da ita tare da cewa kar ki damu. Ya sa hannu ya maida ƙofar ya rufe. Ya cillata akan bed, ya zara jallabiyar jikinsa ya yi flinging da ita, ya miƙe da sauri. Za ta miƙe ya maida ta ya soma romancing ɗinta cikin zafi-zafi. Dini bai sarara mata ba, ko da ya ji tana gunjin kuka bai barta ba, sai da ya gabata motsi sosai sannan ya barta ya kwanta a gefe. A hankali bayan ya gama hutawa ya miƙe ya shiga bayinta, ya yi wanka ya koma ɗakin shi ma ba wai jimawa ya ba ya sake fitowa. Da gajeren wando irin nasu na sojoji da farar riga. Ya bar gidan gaba ɗaya tare da kulle ainihin gate ɗinsa. Haka kawai ya ji bai yarda da Zinat ɗin ba da Morris. Duk da Morris ta ƙi fitowa ta sanar da shi ainihin abin da Zinat ɗin ta aike ta, sai wani kame-kame take. Zuciyar Zinat gaba ɗaya a cunkushe take. Yau tsawon kwana 3 kenan
bata sha maganinta ba, kuma ta aiki Morris siyo mata tablet ɗin. Ta je har inda ta saba siyowa bata samu ba, kuma duk inda ya kamata ta samu ɗin ta je amma san babu, don haka hankalin Zinat ya sake tashi. Gashi babu wani hutu daga Ogadini, kullum sai yayi sex da ita kafin yayi bacci. Bayan sati 2 gaba ɗaya jikin Zinat ya soma samun canjin yanayi, wani irin kasala bacci take ji a jikinta, koda ta ci abinci ko wani abu zai tsaya mata a kirji. Cikin bacci Zinat ta ji kamar wani abu ya tsaya mata a kirjinta kamar yadda ya saba, don haka ta sa hannunta daidai setin inda take jin abin ya tsaya mata, ta dan soma shafawa, ta ji abin yayi ƙasa. Sake juyi ta yi ta shige cikin kirjin Dini saboda ta fi jin daɗin baccinta a jikinsa. A hankali Dini ya lalubo wayar da ke gefen da yake, ya duba time ya ga 3 ta wuce da wasu 'yan mintuna, don haka ya zara Zinat daga jikinsa ya kwantar da ita, sannan ya miƙe ya sauko daga kan bed ɗin, daga shi sai boxer iya cinyarsa da white singlet. Ya ɗan tsaya yana kallon yanayinta, sannan ya wuce ɗakinsa. Wanka ya yi da alwala ya zo ta da iƙamar sallah. Bayan ya idar bai tashi daga gurin ba, yana zaune yana ta addu'o'insa da ya saba har sanda ya jiyo kiran sallah a masallacin da ke cikin estate ɗin. Tukunna ya miƙe ya sake shiga bayi. Kiran sallar asuba ne ya tada Zinat, da ƙyar ta miƙe ta yi bayin ta wankan tsarki ta yo tare da alwala. Bayan ta idar da sallah ta shafa jikinta da lotion pure white gold kamar yadda ta saba kullum, tare da feshe ilahirin jikinta da turaruka masu matuƙar sanyi da daɗin ƙamshi. Duk wannan shirin da take tana yi ne tana shiga bayi zub da miyau da ke taruwa a bakinta, wanda ta rasa ko na menene, don ita san bata kawo wa ranta komai a game da miyan da take zubarwa ba. Ganin tun last week ta je ta nemo tablet ɗinta da kanta kuma tana amfani da shi yadda aka shaida mata tun farko. Kwanciya ta yi tare da rintsa idanunta, tana tunanin koyaushe Dini ya bar ɗakin. Kirjinta ta ji ya sarƙe mata guri ɗaya, can kuma ta so maganin juya cikinta ya kulle. Jin haka ya sa ta yi tunanin ko don jiya bata ci abinci ba ne. Ga Ogadini kuma ya kwana aikin sabis, ya sa ta miƙe ta ɗauki wayarta ta kira nambar Morris, don yanzu tana da waya a hannunta. Ta ce ta dafo mata indomi da tea, amma ta bada indomin ya ji yaji sosai a ciki, ta ba wa Rahama ta kawo mata. Hakan ce ta kasance, don ko cikakken minti 20 ba a yi ba sai ga Rahama ta yi nokin kofar Zinat. Ta ba da izinin shigowa. Rahama ta karaso har cikin ɗakin tana gaishe ta tare da ajiye plate ɗin indomi a kan bedside. Ta juya ta bar ɗakin, bata jima ba ta fito ta dawo da cup ɗin tea. A hankali ta miƙe ta ɗauki plate ɗin ta soma cin abinci, sai da ta ga plate ɗin tas, sannan ta ɗaura da tea mai kauri. Ta ɗan jingina bayanta da jikin gadonta, aiko kamar cikin ta jira yake ta ci abincin, ya soma hautsinawa yana juyawa. Da gudu ta yi bayi ta shiga amayar da abincin da ta ci. Cikin haka Dini ya shiga ɗakin da shirinsa na fita aiki, tsaye yake yana binta da kallon mamaki. Yaushe kuma haka ta fara faruwa, ya tambayi kansa. A hankali ya mai da ƙofar ɗakin ya rufe, ya ƙarasa shigowa ɗakin sosai yana kallonta. Waje ya samu ya zauna yana ci gaba da dubanta har sanda ya ga tana ƙoƙarin fitowa daga bayi. Jikinta a mace ta rarrafo jikin gado ta jingina bayanta, tana ci gaba da mai da numfashi. Miƙewa ya yi ya dawo kusa da ita, yana kallonta, ya dafa ta zai yi magana. Ya ga ta miƙe da sauri ta yi bayi ta tsuguna tana kakaro amai kamar za ta suma. Take jikinsa ya bashi abin da ke damunta. Ba mamaki Allah ya amsa addu'arsa, ƙwallonsa ya shiga raga. Ya miƙe ya riƙo ta yana mata sannu, ya kwantar da ita akan bed, ya lullube ta da bargo, jikinta sai rawa yake. A ran shi ya ce, to abu fa ya samu manyan iyayen son jiki da raki. Yayin da ita kuma take maganar zuci, kadda ciki gare ta alhalin bata shirya wa hakan ba. Wani more rayuwa ta yi da har za ta kuma ɗaukan wani cikin yanzu? Ta rufe idanunta tare da jan tsaki a ranta. Kasa barinta ya yi har sai da ya ga alamun bacci ya soma ɗaukar ta. Kallonta ya ci gaba da yi tana bacci, wanda daga gani ba na jin daɗi ba ne, don sai juyi take tana girgiza kai. Ya cire wayarsa yana neman Dr. Saira, amma sam ta ƙi shiga. Ya miƙe ya fice daga ɗakin. Makullin motarsa ya ɗauka ya sauko falon ƙasa. Ya ci karo da Rahama tana gyaran falo, suna haɗa ido ya sakar mata harara ya fice. A sukwane ta bi bayansa da kallo, tana mugun son kallon ogan madan ɗin nasu. Yana da tsarin jiki mai kyau. Ita dai tana matuƙar son shi da aure da zai aure ta, amma ta san ba za ta taɓa samun miji kamar sa ba. Gashi sai ɓata kuɗinta take a banza, ko kallon arziki ba ta samu a gurinsa. A hankali ta saki ajiyar zuciya. Ta rasa yadda za ta yi ta samu ya amince da ita, ko shanawa su dinga yi. Kyauta ma sai ta mallaka masa jikinta ba tare da ko sisinsa ba. Ta yi kwafa ta shige ɗakinsu, tana mai ayyana wa ranta muddin tana cikin gidan nan sai ta kashe wa kanta kishin ruwan da ke makale na makoshinta.
Ya shiga motarsa sai asibitin Dr. Saira don yana ta neman layinta bata ɗauka ba. Bai damu da masu gaishe shi ba. Ya haura samanta kawai ya wuce ofis ɗinta ya same ta tana rubuce-rubuce, idanunta manne da medical glass. Tana ganin sa ta sakar masa fuska. Suka gaisa, fine, ta nuna masa gurin zama. Tana tambayar sa ya madam. Ya ɗan yi murmushi, ai saboda ita ma na zo, don gaba ɗaya ban gane kanta ba yau. Me ya same ta, in ji cewar doctor. Ni dai na shiga ɗakin naga sai amai take kwararawa. Ni dai ki je ki duba min ita dan Allah. Dan na san bai wuce ciki gare ta ba, amma ki riko kayan aiki. Ta yi murmushi ta miƙe ta shiga haɗa kayan aiki, ta ɗauki ruwan allura guda ɗaya ta rufe glass ɗin da magunguna da abin awo. Ta ce suna iya wucewa, suka fito ta kulle ofis ɗinta. Suka sako ƙasa zuwa inda ya yi fakin ɗin motarsa. Yana shiga gidan ya iske Rahama kwance a falo tana kallon TV. Ran shi ya yi mugun ɓaci da iskancin da take masa a cikin gida. A zabure ta miƙe ta zauna tana kallon sa don ta ji daɗin ganinta da ya yi cikin mini skirt. Duk da bata yi tunanin dawowarsa ba, ta ɗauka ya wuce aiki kenan. Ta bisa da kallo har ya haura sama shi da Dr. Saira, sannan ta sauke idanunta a kansa. Tana maganar zuci, lallai ya kamata ta sake miƙewa tsaye akan yadda take. Don gaskiya muradin kasancewa tare da shi take yi. Ta yi murmushin mugunta ta shige ɗakin su, ta iske Morris kwance tana karatun Bible, don ita tun da madam ta nuna ba ta son zaman su a falo, ta kiyaye wa kanta. Iyakar ta kitchen da dining wanda duk akwai kofar shiga ta cikin ɗakin su da za ta kai tsaye. Fitowarta kenan daga bayi bayan ta gama kwarara amai suka shigo ɗakin. Sai rawar sanyi take, ganinsa da Dr. Saira ya yi matukar bata mamaki. Ta zauna tana gaida likita da amsa tana mata yaya jiki tare da mata wasu 'yan tambayoyi. Ta miƙa mata wata 'yar ƙaramar kwalba ta yi fitsari a ciki. Bayan kamar minti 10, Dr. Saira ta gama yi wa Zinat test, ta gane tana da shigar ciki wanda bata san iya kwanakinsa ba. Ta ciro drip ta yi allura a ciki ta ɗaura mata tare da magani, ta nuna masa yadda zai cire mata idan ruwan ya ƙare. Ta so kwarai ta keɓe da Zinat ɗin don ta ba ta shawara akan cikin, amma hakan bata samu ba don Dini na gurin. Don haka ta miƙe tare da yi musu sallama. Sai dai kamar wancan karan ta tabbatar masa akan ya sa ido sosai a kanta. Ya ce insha Allahu zan kiyaye. Ya je ya sauke Dr. Saira yana mata godiya, sannan ya wuce gurin aiki. Wannan ranar a kwance ta yi. Bayan Dini ya dawo gida duba ta, ya cire mata drip sannan ya kuma barin gidan. Washe gari ma da ya shigo ɗakin, hannun shi rike da kwaf ɗin tea, kwance ya iske ta ɗakin duk a hargitse. Kallon tea ɗin kawai ta yi, ta ji zuciyarta na tashi tun bai kai ga bakinta ba. Ta miƙe da sauri sai cikin bayi ta shiga kwara amai. Ya iso kusa da ita yana mata sannu. Sai da ta gama sannan ya gyara mata jiki ya maido ta cikin ɗaki. A hankali ta kamo hannun shi ta ɗaura a saman cikinta tana hawaye. Ta ce don Allah my heart ka tausaya min, ka sa a cire min cikin nan. Ka bar ni mu zaman mu haka tunda muna son juna. Wallahi ni zan iya zama da kai ko babu 'ya'ya. Ya yi shiru yana kallonta da mamakin abin da ta ce, yayin da zuciyarsa ke tafasa yana jin tamkar ya shaƙo ta, ya maka ta da bango ta mutu kowa ya huta. Wani irin kallon ta haukace yake binta da shi tare da yin nazarinta. Ganin ya yi shiru bai ce mata komai ba, sai ta ɗauka ko shawara yake da zuciyarsa, don haka ta soma ƙoƙarin sake roƙansa. Wani irin harara ya watsa mata, wallahi idan kika sake gaya min wannan banzar maganan sai na kashe ki yanzu. Take ta yi shiru tana kallonsa, zuciyarta na tafasa. Ita ko ta fi shi iskanci, zai gani kuwa. Ta juya ta yi kwanciyarta tana mayar da numfashi. A zafafe ya miƙe tsaye sosai yana dubanta, zuciyarsa iya wuya. Dama ke muguwa ce kuma munafuka mai fuska biyu, ki dinga nuna min tamkar ma kin fi ni son haihuwa, ashe abun ba har zuciyarki ba ne? Don Allah na roƙe ki, kar ki canza niyyarki ta zub da cikin nan. Yana gama faɗar haka ya bar ɗakin tare da bugo ƙofar ɗakin da ƙarfi. A ranta ta ce, mai zuciyar wahala, babu wani haihuwa da zan yi. Da ƙuruciyata na zauna na lalata rayuwata, wallahi ba zai yiwu ba. Yana sakowa ya ci karo da Rahama za ta haura, wani irin mari ya ɗauke ta da shi tare da ƙwallo da ita. Ta soma mulmulawa har ta gangara ƙasa. Me yasa da ta gan shi yana sakowa bata bari ya bar step ɗin ba, ta hauro. A hankali ya ci gaba da saukowa, ko kallon inda take bai yi ba, ya fice daga gidan. Rahama ta karkaba jikinta ta miƙe tsaye tana ɗingisa kafa, sannan ta sake yin hanyar step ɗin, don dama gyaran saman za ta je yi. Zinat da wuri ta yi bacci sakamakon drip ɗin da Dr. Saira ta sa mata. Bata farka ba sai wajen 12 na dare. Yana kwance a gefenta, shi ma amai ne yasa ta tashi. Ya cire mata ruwan da ke hannunta, ganin a gigice ta farka tana neman sauka. Ya raka ta har bayi ta shiga kwara amai, gashi babu komai a cikinta. Komai ta ci baya zama a cikinta sai ya dawo.
ya zuba mata ruwa a kanta ya fito da ita daga ita har shi babu wanda ya rintsa ranar ba su yi baccin kirki ba, jikinta ya sake ɗaukar zafi. Tun yana jin zafi da ciwon kalmar zub da cikin da ta furta masa har ya zo ya daina ji, ganin yadda take shan wahalar cikin, sai lokacin ya yi tunanin kila ko dan wahalar da cikin ke bata ne yasa ta ce a cire mata. Wasa-wasa cikin Zinat ya shiga wata 3 har sun je asibiti, doctor ta ce sabon wata za ta fara zuwa awo. Sosai Dini ke kula da ita, yana bata extra love, haka Ummi, amma ita duk wannan gatan da take samu bai sa ta so wannan ciki ba, gaba ɗaya a wurinta takura ce wannan ƙaddararren ciki a gurinta, kamar yadda take cewa. Shi kuwa Dini babu ruwan shi, harkan gaban shi kawai yake, yana ba wa Zinat kulawa da abin da ke cikinta. Tun daga sanda ta yi furucin zub da ciki ta ga yadda ya yi, bata sake yi masa makamanciyar maganar ba, tare suke lalacewa gurin cikin, hakan ya sake ba wa Dini ƙwarin gwiwar kula da ita da mancewa da wani maganar zub da cikin da ta yi. Da daddare Dini na zaune alan shi na sama yayin da Zinat ke kwance a jikinsa, a shagwabe ta ce, my heart, ni fa ina son cin dan wake. Ya sauke ajiyar zuciya yana kallonta tare da duban agogon wayarsa. Karfe 10 saura ya gani, ya ce, baby, kalli time fa, a ina zan samo miki shi, wannan abin da kike son ci. Ta ɓata rai ta shiga ƙoƙarin tashi daga jikinsa, ta miƙe za ta wuce, yayi saurin da ita. Don tun da ya san yadda cikin ke bata wahala yake gudun ɓacin ranta. Zaunar da ita yayi akan cinyarsa, ya soma neman layin umminsa. Sai da gaban Ummi ya faɗi lokacin da ta ga kiran Dini, kafin ta ɗau wayar ma addu'a ta dinga yi. Sannan ta ɗauka ta ce, Dini lafiya? Lafiya first love, wallahi wai Zinat ce ke son cin wani abu, wai dan me ake ce masa? Ya dan juyo da fuskarsa yana duban Zinat din. Menene sunan abin ta sake faɗa masa, ya ce yauwa wai dan wake, shine na ce bari na kira ki ko za mu samu. Ummi ta sauke ajiyar zuciya ta ce to ba matsala, ka zo nan da minti 30. Sannan ya kashe yana rungumo ta a jikinsa. Kin ga good grandma ta ce a zo a karɓa. Ta manne masa tana goggoga masa kirjinta a fuskarsa. Allah sarki Ummi da kanta ta shiga kicin ta yi wa Zinat dan wake. Minti 30 daidai a gidan Ummi ta yi wa Dini, ya shiga da sallamar sa ya karɓo kula ya yi wa Ummi sallama ya wuce, don kwata-kwata yanzu baya son yin nisa da Zinat din. Yana kai mata hannu baka hannu ƙwarya ta dinga tura dan waken tamkar mahaukaciya, ya zuba mata ido kawai yana kallanta don ya san da wuya a gama cin dan waken lafiya. Aiko tana gama ci ta yi hanyar bayi da gudu, sai da ta amayar da dan waken kaf tukun ta zube tana nishi. Haka ya taso ya wanke mata baki, ya zata zuwa ɗakinsa, ya kwantar da ita shi ma, ya zagayo ya kwanta a bayanta tare da rungume ta tsam. Zinat ta rasa yadda za ta yi da cikin jikinta da ke damunta, don haka ta yanke shawarar kiran Dr. Titi. Bayan ta ɗauka suka yi magana, ta yi hangin ɗin kiran ta kira Sumi. Hello Sumi, Zinat ya aka yi ne kwana biyu? Lafiya, in ji Zinat. Kina gida? Sumi ta ce, ina gida. Oke, ina nan zuwa yanzu. Lafiya dai ko? Ke dai ki bari sai na zo, za ki ci komai. Tana zuwa gidan Sumi, ta kwanta akan kujera tana mai da numfashi. Sumi ta ce, ɗazu nan na gama magananki a zuciyata, sai kuma gashi kin kira ni. Ya aka yi ne kawas? Da ƙyar Zinat ta miƙe ta je ta zub da miyon bakinta ta dawo. Sumi ta ce, a'a, kar dai kin kuma harbuwa. Ke dai bari kawai, Sumi, ba zan iya jurar ɗaukar ciki irin wannan ba wallahi. Gwara na mutu ban da ɗan kaina da wannan bakar wahalar. Sumi ta harare ta, ke fa wawiya ce, kin zubar da na farko. Kin sha wahala da ƙyar shine yanzu zaki kuma kwaso jiki, to me kike nufi? Zinat ta ce, taimaka min zaki. Wanda wancan karan na kira namban Nurse Titi, ashe ba ta gari gaba ɗaya. Sumi ta ce, ai sun bar garin gaba ɗaya da mijinta, amma ita takan zo jifa-jifa. Amma gaskiya cikin na baki wahala, kalli yadda kika dawo. Zinat ta ce, shi yasa ma na zo gurinki, don Allah Sumi ki taimaka min. Kai ni wani gurin inda za a cire min cikin nan. A tsorace Sumi ta dube ta. Zinat sannan ta ce, wallahi babu ruwana, kuma babu wani guri da zan kai ki. Ni fa na tsorata da wancan lokacin da kika bani labarin irin wuyar da kika sha. Na san duk ran da asirin ki ya tonu, ni ma sai kin sa ni a cikin masifa. Zinat ta dawo ƙasa kusa da Sumi ta zauna. Wallahi babu wani masifar da zan saki a ciki. Abin da babu mai sani daga ni sai ke, ko wancan ma wa na gayawa. Sumi ta yi waje da idanunta tana kallonta da mamaki. Wai Zinat kina da hankali kuwa? Zinat ta girgiza kanta, kujera hawaye ya ciko mata ido. Sumi ta ce, shikenan ki yi haƙuri ki bar kuka, ni tausayi kike bani, ki yi haƙuri ko da ɗaya ne ki samu, tunda kin yi kusan 5 years da aure, yanzu duniyar nan fa ba mu da tabbas ɗinta. Zinat ta zuba wa Sumi ido tana kuka ta ce, don Allah Sumi ki taimaka. Fa ba zan sa hannuna ba a cikin zubar da cikin nan, wancan da na yi daga baya sai da na yi nadama.
sai da na gani dama ta shige ni, ba zan iya da tashin hankalin mijinki ba wallahi. Gara ki yi haƙuri ki je ki nema wa kanki. Zinat ta miƙe tsaye ta ce wallahi ko ki sa hannu ko kar ki sa, Allah sai na zubar da cikin nan. Sumi ta ɗaga kafaɗarta alamun ina ruwana, ki je ki zubar cikinki ne ko nawa. Kuma dan Allah na roƙe ki kar ki ƙara zuwa mana gidan nan muddin kin san ba abin alkhairi bane zai kawo ki. Haka kurin ki jawo min masifar wannan fir'aunan mijin naki. Haka Zinat suka rabu baram-baram da aminiyarta ta dawo gida tana saƙa da warwara. Washe gari kai tsaye Zinat ta ɗauki drop ɗin taxi ta ce kai ta duk wani asibiti da ya sani. Ya ce okay. Mai taxi ya ɗauke ta sai asibitin Promise, waje ya samu ya yi parking ɗin taxi ɗin. Ya ɗan juyo tare da cewa madam we have reached there. Ta ce okay, ta fito tana ƙare hospital ɗin kallo, sannan ta buɗe purse ɗinta ta ciro kuɗi ta miƙa wa mai taxi ɗin ba tare da ta tsaya jin ko nawa ya kawo ta ba. Ta ƙarasa cikin asibitin gabanta na faɗuwa, da addu'a ta shiga asibitin. Babba ne sosai, ta ƙarasa reception ɗin ta zauna ganin patient da yawa zaune suna jira. A hankali ta dinga ƙare reception ɗin kallo. Ta yi kusan awa ɗaya zaune ba a zo kanta ba. Duk ta gaji, kwanciya kawai take son yi. Ga amai da ke taso mata tamkar ta rusa ihu a gurin don azabar da take ji. Ta kife kanta a cinyoyinta, ita kaɗai ta san azabar da take sha. Can sai ga wata nurse ta zo ta dafa kafaɗarta. Zinat ta ɗago da sauri tana kallon nurse ɗin. Nurse ta ce, your card number ba madam. Zinat na son magana sai dai yawu ya cika mata baki. Ganin haka yasa nurse ɗin ta nuna mata toilet ɗin da ke kusa da reception ɗin. Bayan ta je ta zubar da miyau ta dawo, still nurse ɗin na gurin tana jiranta. Ta ce your card number madam. Zinat ta ce I don't have card here. Nurse ta ce dole sai da card zaki samu ganin likita. How much for the card? Nurse ɗin ta ce family card 5,000, single card 3k. Zinat ta ciro 5k ta miƙa wa nurse ɗin. Nurse ta ce name madam with full address. Zinat ta ba ta wrong address. Nurse ta yi gaba, duk abin nan da take a tsorace take don kar wani mugun ido ya ganta. Nurse ɗin bata jima ba ta dawo ta miƙa wa Zinat ɗin card ɗinta, sannan ta raka ta zuwa ofis ɗin doctor. Doctor ɗin mace ce tana zaune tana rubuce-rubucenta ga medical glass manne a idanta, sai da gaban Zinat ɗin ya faɗi don sai da ta ga likitar kamar ta yi mata kama da Dr. Saira. Ta ƙarasa cikin ofis ɗin zuciyar tana ci gaba da bugawa ta ajiye mata kad ɗinta a saman tebur, sannan ta zauna kan kujera a sanyaye tana kallon doctor ɗin har zuwa lokacin bata ɗago ba tana ci gaba da rubuce-rubucenta. Ta ɗan mararrace murya tamkar mai shirin kuka ta ce doctor, sai a lokacin doctor ɗin ta ɗago kanta a hankali tana duban Zinat ɗin. Da gaba ɗaya ta dawo kalar tausayi, babu inda baya rawa a jikinta. Likita ta ce sorry ina wani aiki ne, sannan ta janyo file ɗinta gabanta tana dubawa. Tana kallonta a sanye ta ce don Allah taimako na zo nema a gurinki likita. Likitar ta sake dagowa tana sake dubanta, jin ta ce gurinta kamar irin ta santa already. Likitar ta ce do you know me before? Zinat ta girgiza mata kai, kawai alamun a'a, sannan likitar ta ci gaba da abin da take tare da cewa wani taimako zan miki. Zinat ta ce don Allah likita ina son ki taimaka min, ki ciki gare ni nake son ki zubar min da shi. Likitar ta sake dagowa tana kallon Zinat. Tana mata kallon taɓaɓɓiya, sannan ta ce, kina da hankali kuwa? Ce miki aka yi muna zubar da ciki a wannan asibitin? Da za ki ce a zubar miki